Salamu alaikum amaran. Ya gajiyan ku. Muna wajen muna ta jiran ku kuma ku zo ku tafi kuna so ku rincaɓa abubuwa kamar haka. Wani irin rincaɓawa? Ai ba rincaɓawa ba ne, ku ne gaba ɗaya muna ta jiran ku zo ku sallame mu samu mu ma mu koma gida ko izuwa. To kamar ya ba rincaɓawa ba, tun azuwa muke jiran ku ba, tun azumun turo wayanci an ce su kira ku, kun zo kun tsaye da mu a wai dole sai an bada kuɗin sayan baki, sun ce za su ba ku tanke ko kun ki karba. Ya kuke so a yi da ku? Abu ne wanda ya zama da ba dole ba. Maganar ba ta tanke ba ne, 50,000 kuna ba mu ma za mu tafi. Ni na ƙara 10,000 to. Maganar ba na 10,000 ba ne. A'a shikenan tunda wannan ya gara 10,000 za a ba ku 20 ke kawai a rufe magana na da ba ma so wani tashin hankali ko wani abu a nan wurin. Mu kuma za mu karɓi ƙasa da 50 ba, in ba za a ba mu 50 ba to muna nan a nan za mu kwana tare da amarya. Wala